wasu tambaya ina son maka guda uku. To ina jinki. Ka ansa kana da kyautar miliyan 1. To ina jinki. Me sunan dan wake da turanci? To. Me kuma sunan uban daki da turanci? Bi kenan. Me kuma sunan dan talaka da turanci? Uku kenan. To zan gaya miki sunan wannan abubuwan da turanci. Wannan abubuwa ne masu sauki. Kina zuwa dictionary kafin maki nisa zaki samu amsar wannan kalaman naki da turanci. Na farko sunan dan talaka da turanci shine son man no get money. I don't want peace. To. Haba bai ci wannan ba. Ban ci ba? Kuye karaban wata dai. To in Allah da miliyan ɗaya ne to in Allah da hinaci. To na biyu kika ce in gaya miki sunan uban daki da turanci. To sunan uban daki da turanci shine father room. Father room? Kware kuwa. To mu na uku. Ta wannan ma ban ci ba? Ba ga ci wannan ba. To na uku kuma kika ce in gaya miki sunan me kika ce na uku ma? Na faɗa dan talaka ko? Kuma na faɗa uban daki. Dan wake ne mun fara ba. To shikenan ba matsala. To sunan dan wake da turanci son for beans. Kai. Alan da mu anya. Wallahi ne na faɗa. Dictionary nan da kai aka yanda ka faɗi. Ayo. Kawai ni da ke ban miliyan 1 na riga na ci. Wallahi baka ci ba kaga tafiya ta sai an juma. To Allah ya isa. Wallahi Allah ya isa.